Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daren Juma'an nan ne Allah yi wa fitaccen malamin addinin Musulunci Dr. Idris Abdulaziz rasuwa bayan fama da jinya. Sanarwa daga shafin masallacin Doktan ya nuna cewa za a yi jana'izarsa da misalin karfe 10 na safiyar ranar Juma'a. Daga cikin wasiyoyin da malam ɗin ya bari shine bai yarda da ɗauke-ɗauken hotuna a wajen jana'izarsa ba, bai yarda a masa saman makoki ba, sannan bai yarda da turereniya wajen ɗaukar gawarsa ba, sai kuma na hudu bai yarda shiga makabarta da takalmi ba. Allah Ubangiji ya gafarta masa ya sa aljanna ce. Na yi kusa, kana damun kanka ne, amma ne dai ni na sani ko bayan mutuwa na akwai abun da zai taso a ce ina su Malam Idris suke ga ranar su. Akwai ranar da za ta zo. Satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Amma dan motar gawa ta wuce kai dariya to gobe kai da dauka. Ko gane bane? Kar kai barin ciki da rashin lafiyar Idrisu. Manzo Allah ya rashin lafiya ya kuma rasu. Ko ba ka bane? To wa dai saura? Mun zo zama ne? Wallahi ba da ya zo zama. Lokaci kawai ake jira. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kowa lokacin sai zai tafi. Da lafiya, ba lafiya, kana kwance, kana zaune, kana tafe, kana tsaye, in dai kwanaki so kare. Tafiya. Tsara karkai fa murna da rashin lafiyar Idrisu ba a jinsa. Mazala da ba a ji shi ba ya rasu, da'awar ta mutu? Tana ci gaba. Yau ko da Idris ko babu Idris da'awa ta gaskiya za ta ci gaba. Kuma masu karɓan gaskiya da su karɓa. Kuma mun yi alkawari mu da mu gaya mu kowa gaskiya. Kowa ya kuwa. Tsakaninmu da mutum gaskiya. Kuma duk abin da zai fito a bakina wala iya imani na ni gaskiya ne. In an samu kuskure kuma dama da mai kuskure ne. Amma ni dai ba zan ganganta ƙarya ba. Ba zan ganganta faɗin ƙarya ba. Ba zan ganganta goyon bayan ƙarya ba. Wannan ka insha Allah wani alƙawari ba zan yi haka ba. Insha Allah. Amma kokarin faɗin gaskiya na in nayi kuskure wannan kuma dama abu ne is normal. Is normal. Is normal ba wani abu ne ciki. Na'am.